Wannan bidiyon shine bidiyo ne da ake ɗora sound a cikin bidiyo, sound irin na comedy, kuma wani kalan bidiyo ne kuma wani kalan sound ne da kake so zaka ɗora a cikin bidiyon ka. Zan muku amfani da wannan bidiyon nawa, kai kuma sai ka koyi yanda zaka ɗora sound din a irin bidiyon ka kenan. Saboda bidiyo na da naka zai iya bambanta, amma kuma procedure ɗaya ne. Saboda in dai zaka shigo da sound a cikin InShot, so gude ne kawai zaka shigo da sound. So farko abin da kake bukata shine wannan sound din. Ta yaya zaka nemi wannan sound din? Shine zaka je kan YouTube kai searching din sa. So ka gode Allah kuma da ke kana kallon bidiyon nan ne a channel din da Bahaushe, zan ajiye maka link na wannan sound din a comment section. Ka je comment section ka duba a comment na farko za ka ga ya rubuta cewa link na bidiyon sound. A comment na biyu kuma zan ajiye muku bidiyo ne yanda za ka yi downloading din link na bidiyo sound. Kun gane ba? Wannan bidiyon wannan bidiyo na farko kenan ya zama shine bidiyo na yanda zaka samu wannan sound din. Wanda direct kana taba shi zai kai ka kan bidiyo irin na wannan sound din. Za a je mu guda daya. Shi he copy link din. Ko kuma idan ka kalli bidiyo na biyu ma zaka fahimta sosai. Bidiyo na biyu kuma shine wanda zai koya maka yadda zaka dauki wannan link din, sai ka je kai download din wannan sound din ya koma kan file manager ka, yadda zaka yi amfani da shi kenan yanda ya dace. So bayan ka gama da wannan link guda biyun, amma ka tabbatar ka kalli wannan bidiyon, so zaka iya saving din domin kalla da anjima, kuma kai like. In kana da wata tambaya bayan kallon bidiyon nan zaka yi tambayar ka kuma wace kala ce. So bayan ka riga da ka gama dauko wannan bidiyon, abu na gaba da zaka yi shine zaka taba nan wajen inda aka rubuta audio din nan. Zan dinga ina nuna muku da aro saboda ku fahimta sosai, tunda screen ni zai zama daga nesa kaɗan. So na ji daɗi da yawan ku suna gane da ne bidiyo har tutorial da kuke tura min yawanci kuna gagganewa. So hakan zai sa ba lallai sai na ba da wahala sosai ba, kasancewar mun riga da mun yi a tutorial na farko. So sai ka shiga wajen audio, sai ka taɓa wajen audio, sai ka taɓa wajen music. Nan yanzu muna bidiyo ne akan yadda ake shigo da sound. Kar ku manta, sound irin na comedy wanda zaka dora, ko kuma kana cikin bidiyo kamar irin videos ina da nake kenan wanda nake posting akan TikTok dina kuma suke shiga viral. Yawa sai ka shiga wajen music. In ka taba wajen music, so anan za ku lura akwai abubuwa da yawa. Abu na farko shine duk na riga na yi bayani a wancan bidiyon na. Abu na farko shine nan in kana so ka extracting daga wannan bidiyon kenan da ka dauko, kamar yadda link guda biyu na comment section za su nuna maka. Ɗaya zai nuna maka inda zaka je ka samu sound din nan, ɗaya kuma zai nuna maka inda zaka yi downloading wannan sound din. So idan ka gama downloading bidiyon ya kuma kan file manager ka, sai ka taba nan wajen extract audio from video din nan. Amma fa kar ka manta shine akwai hanyar da tafi wannan sauki, saboda wannan extract audio from video din, shi wannan gun kenan da nake ta nuna shi da aro. Idan ka shiga ka dauko sound ta wannan gun, so duk lokacin da zaka yi bidiyo sai ka je ka ƙara dauko wannan sound din ka dora shago. Hanyar da tafi wannan sauki kuma bari in nuna muku. In dai kai ba dan garin Kano bane, ka riga da ka san wannan hanyar. So da wasa nake. Sai ka shiga wajen bari buga imported. Ina ga wannan ya bambanta da na iPhone, har yana da neman dan rikita na haka kada. Sai ka shiga wajen import din nan. In ka taba shi, in ka shiga sai ka ƙara shiga wajen import din nan na sama. Gashi nan. Sai ka shiga wajen import, so za ka ga bidiyon ka daga nan wanda kai downloading kenan. Sai ka duba wannan bidiyon. Yanzu sai bari mu yi amfani da wannan bidiyon na Mubaraki a matsayin misali. Wannan bidiyon na farko, saboda yawanci ina amfani da iPhone dina ne wajen yin editing. Ita kuma wannan ina amfani da ita wajen koya muku editing tutorial, saboda iPhone dina 64GB ne, babu space a kanta. So amma insha Allah dai zai nemi space. So kafin nan dai zamu dinga muku tutorial da wannan, saboda tafi daɗin tutorial gaskiya. Wannan Samsung ce. So sai ka taba kan bidiyon can din. Ka riga da ka dauko bidiyon ka kenan, sai ka taba kan wannan bidiyon naka. In ka taba, kun gani zai nuna maka haka. Sai ya nuna maka haka, kun ga yadda cikin screen dina yake ba, sai ya nuna maka haka. Shine yake nuna cewa lalle zaka dauki wannan audio ne daga cikin wannan bidiyon. So abu da zaka yi na gaba shine zaka dinga kunnawa. In ka kunna kana ji, sai ka zo daidai kan sound din da kake so kai aiki da shi. Misali akwai sound da ku riga da kun san wannan sound din ka, irin sound na duit ko ko kuma irin sound wanda ake yi na dariya, yaro ne ko dariyar babban mutum. Sai ka ja, za ku ga wannan abun nan. Ran ɗaya da wannan, za ku ga wannan abun nan. Kun gan su ba? Wannan tole nan. Sai ka yi amfani da su wajen kai sound ɗinka daidai inda aka yi wannan magana. Za ka kunna shi ka ji shi daga farko har ƙarshe. Sai ka je daidai inda aka fara wannan sound ɗin ka ja, sai ka je daidai gaba inda sound ɗin nan ya tsaya, sai ka danna wajen makin ɗin nan gefen. Kun gan shi ba? Sai ka danna. So sai ka sa wannan makin ɗin suna. Idan makin ɗin nan wani ɗuyi ne, sai ka sa mata ɗuyi ɗin uyi hakan nan kenan. Sai ka yi haka. Okay. Kana taɓa okay, kun ka riga da kai saving. So zai zama ne kenan duk ran da ka zo za ka yi amfani da shi, kawai za ka yi haka, sai ka taɓa wajen use.
shikenan kun ga ya riga da ya hau, sai kai amfani da abinka. Duk lokacin da kai za ka yi amfani da sound, in ka taɓa wajen music din nan, sai ka taɓa wajen imported nan, to dama already ka riga da ka hawo da shi, za ku ga gashi nan already a saman nan ɗuyi. Kun gane ba? So wannan hakan zai sa kenan duk lokacin da kai amfani da sound ta wannan gun, ka yi saving din shi yanda ba sai ka je kana ƙara neman shi a file manager ɗinka ba, ko da a ce ka zo za ka yi editing din bidiyo na gaba. Kuma kar ka manta fa, ko da wannan bidiyon ba wannan bidiyon ba kenan, ko da wani bidiyo da man za ka editing, kuma sound din ko da kowane kalan sound ne in dai ka shigo da shi ta wannan hanyar, ta hanyar wajen imported din kai importing din sa, to ya riga da yi saving. Idan kuma har kai sound ne wanda guda ɗaya kake so za ka yi amfani da shi, ko misali so ɗaya kake so za ka yi aiki da shi, ka duba wannan wayata tana nuna min ne updating, ina cikin yin bidiyo yar kwaba. Idan har sound din nan so ɗaya kake so za ka yi amfani da shi, to shine za ka shiga ta nan. In kuma ba so ɗaya kake so za ka yi amfani da sound irin wanda za ka dinga amfani da a cikin videos ɗinka frequently, wato akai-akai, sai ka dinga importing ɗinsa ta nan. Shi nan sound so ɗaya, in so ɗaya za ka yi aiki da shi, shi kuma nan in za ka yi amfani da sound so da sai ka dinga shigo da ita nan wajen. So haka shine yadda za ka dinga shigo da sound, kuma yadda za ka dinga adin ɗinsa. Idan har kuma ka san misali in dai kana comedy, to ka san inda za ka dinga adin ɗin sound, ko ne ka sa shi a inda ya dace. In kuma kana bibiya ta a Telegram dina, already ka riga da ka san me ya kamata kai. Za ka ajiye tambaya ne kawai, ni kuma insha Allah zan amsa, ko kuma ka ajiye tambaya a comment section, ni kuma insha Allah zan amsa maka tambayar nan, kuma wani kawai zan amsa mishi tambayar nan, kuma wace kala ce insha Allah daidai ilimina. So wannan shine yadda ake adin din sound. Bambanci kuma shine idan kuma audio ne wannan sound din, ba bidiyo bane ba. Wannan me yake akan idan sound ɗinka bidiyo ne, so za ka mai da shi audio kenan. Za ka ɗauko shi kamar da audio. So idan kuma audio kai downloading fa already, so za ka shiga ta nan my music, kun ga inda nuna da aro ba, my music, sai ka shiga nan. In ka shiga nan, to a nan za ka samu shi, kai ta ja ƙasa, wannan su ne a audio dina. Za ku ga shi nan waƙar sama ne, za ku ga a nan wajen people laughing, kun gani irin audio ɗin da ne downloading, kun ga shi daga nan ba. A shi nan za ku ga a nan wajen people laughing, nan kuma fail sound effect, irin mutum in kana bidiyo sai mutum ya yi failing, sai ka yi amfani da wannan fail sound effect din. Shi ma kanshi sun kai kusan fail guda 10. So yana sa fail 1, yana dinga saving din, ina sa fail 1, fail 2, fail 2, fail 3, haka na dinga a saving din su. Nan kuma za ku ga gashi na camera sound, wannan sound din camera ne kenan. Daga nan gashi nan bara nuna maka camera sound. Nan kuma kukan kuliya ne, irin wanda za ka yi amfani da a bidiyo. Nan kuma group of guys laughing, irin guys da yawa suna dariya kenan. So haka za ka dinga amfani da su. In kana so ka yi download din wani effect kuma daga cikin InShot din ita kanta, sai ka buɗe data, sai ka shiga na. Abin da ya saba na san buɗe data idan na tutorial ne, saboda in na buɗe data wayan data na dan hukin. Kun san Android ce ba iPhone ba ce ba. So masu Android karku ce na zage kure. So sai ka shiga nan wajen effect. In ka shiga wajen effect, in ka buɗe data, a nan wajen za ku ga gasu nan ƙaran ƙararrawa, ƙaran sirbar abinci, ƙarar me, sai kai sacin abin nan da turanci a nan wajen. In kai sacin a nan wajen, to shikenan sai kai amfani da shi, za su baka shi sai kai amfani da shi. So wannan shine yadda ake adin din sound a InShot na comedy ko ma na mene. Fatan ku ƙara da wannan bidiyon. Kar ka manta an kai sabon a wannan channel din, kai subscribe. In kuma kai already kana VIP class dina, to already ka riga da ka dace insha Allah. A bidiyo na gaba kuma za mu bidiyo akan wani abu. In kana tambaya za ka yi min tambaya akan duk abin da kake so ka gane, ko kuma abin da ne a bidiyon nan wanda ba ka gane ba, saboda zai iya yiwuwa murya ta dan yi sauri, saboda ba na so bidiyon ya tsayi. Akwai wani abin da ne saurin faɗansa sai na wuce, to in ba ka gane ba za ka yi min tambaya a comment section, ni kuma sai in baka amsa. Thank you very much. Kar kuma ta kuma da liking wannan bidiyon, dan like yana da muhimmanci, shi yake nuna cewa an ji daɗin bidiyon kuma an fahimta. Yau ma haɗa bidiyo na gaba.